barazanar soyayya Khadija akan ni ba na tsoro, sabuwar soyayya da ke bukata zama kwaro. Kanki na gaza komai Khadija ke ce nan linzamina, sai kiya iya kamo ya mamaye dukkanin sashina. Yar fara mai kyawu kice da ni a cikin zuci na zauna, kin sani zan murna a zuciyata kin nunan kauna. Ni fa har a jikina da gaske jinki nake a cikin raina, dan fa kallon ki nake na kasa gane tasirin kauna. Kyanki ya wuce dukkanin wani mai misali ya misalta, to Khadija ki gane na kasa gane komi sai kauna. Barazanar soyayya Khadija akan ni ba na tsoro, sabuwar soyayya nake bukata dan kin zama kwaro. Gaskiyar